Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwa masu albarka da suke bibiyan mu suke mu tambayoyi akan rashin lafiya mu ba da amsa gwargwadon abin da muka sani. Allah ya haɗa kawunan mu sannan muna neman wata alfarma a gare ku wannan sabuwar channel ta YouTube. Muna so ku yi abu ne da dama a cikinta sannan ku taɓa like. Insha Allah za mu riƙa muku bayanai akan kowane rashin lafiya. Za mu ɗauki rashin lafiya guda mu yi bayani akan shi kowane sati. Idan muka mutane sun yawa sosai a sati muna iya mu ɗauki rashin lafiya biyu mu bayani akan su insha Allah. Sannan kuma a ci gaba da yin tambayoyi a group na WhatsApp Likita Bokan Turai. A ci gaba da yin tambayoyi ɗin. Wannan channel nan gashi ba tambaya ba za a yi amma za a yi muku bayani ne akan kowane rashin lafiya ga yanda yake, ga abin da yake sawa, ga abin da yake haddasa shi sannan ga yadda za a yi maganin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga naku Shu'aibu wanda yake amsa tambayar ku a group WhatsApp Likita Bokan Turai. Assalamu alaikum.